wannan masu wawuran haƙƙin talakawa, yaƙi halal yaƙi haram, ba su ma cika son halal ba, sun fi son haram. Ka ji tausayinsu bayansu da shekara 5 ko 10. Ka ji tausayinsu. Na farko dai, da yawa daga cikin dukiyan wasu ne ma ke cinyewa, irin wanda aka sa irin proxies din nan, irin fronts din nan, suna zuwa suna juya kuɗin da sunan shi, da ya mutu da ran shi ma wani za su danna kuɗin, wani kuma da ya bar duniya kuɗin ya koma na 'ya'yan wani ba 'ya'yanka ba, ko kuma ya kai ya dankare a turai, ƙasan turawa ce ta hararen shi bai isa ya taɓa ba, yana ji yana gani kuɗinsa ne amma ba halin taɓawa. Da ya ce zai taɓa su ce za su yi reporting ɗin shi a ƙasansa cewan ɓarawo ne, sai dai ya bar masu su juya sata ta saci sata, ko kuma ya tara gidajen, ya tara duk abin da zai tara, ciwo ya zo ya kwantar da shi, Allah ya zara albarka, ai ta wahala, sai abin da aka tara ya ƙare. Ko kuma Allah ya jarabci 'ya'yan da lalacewa da rashin tarbiyya, don dama duk wanda aka ciyar daga haram mawuyacin gaske ne ya zama nagartacce. Allah ya jarabce shi da rashin tarbiyya, shi kenan ya zama shaye-shaye da neman matan banza da nemo rigingimu a wajen 'yan sanda da jami'an tsaro da sauransu, da waɗannan zai ƙarar da rayuwa. A ƙasan nan an yi waɗanda da dukiyan al'umma, ba wai tatsuniya ba ce, tabbatacce ne, suke ɗaukan jirgin sama, wani jirgin sama na masu escort. A ƙasan nan ake wannan abin, ƙasan da ga mutane nan suna kwanciya za su mutu da yunwa, da rashin lafiya, da talauci, da menene, da sauran nau'o'in azaba. Mutane na da dukiyan al'umma suna ɗaukan jirgi, wata jirgin na raka su. A ƙasan nan ake wannan abin. To abubuwan da ake yi ma wanda ba mu ji ba ma, a zamanin shugaban da ya wuce wancan, wani ya faɗa mun kuma na san ba zai mun ƙarya ba, ya ce a Hilton in ka shiga akwai wata giya da suke sha sunanta Amnesty, kwalbanta $10,000 ne, kwalban giya guda ɗaya $10,000 ne, amma haka za a ga mutum ma zai iya shirya fati da wannan giyar, zai ma ga ana buɗe ta ana watsa ta a iska. Saboda haka duk abin da yake faruwa da mu fa mu muka jawo fa, kuma dukiyar nan a ƙasar nan ake ɗiban su, da ake waɗannan abubuwan da su. To mafi ƙarancin abin da zai faru shine ka gama tara wannan khabith ɗin, Allah ya kisa albarka a ciki, don dama ba yanda Allah zai sanya albarka a cikin ƙazantacce. Saboda haka ai ta wahala a ƴaƴan da ka tara ma kake ganin ka tara masu, inda za ka dawo duniya bayan shekara 10, kila sai ka sami ɗan mai girkin gidanka shi ne yake zaune yanzu a gidanka, ɗanka yana masa yaro, ɗanka ya zama yaransa, shi kuma ɗan mai girkin gidan ya zama shi ya mallaki gidan. Yana faruwa ko baya faruwa? Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kathratul khabith. Ko yaya yawan ƙazantaccen ya baka sha'awa, ya baka mamaki, wallahi baya daidai da tsaftatacce.